Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɗan uwa Nigeria, wallahi ƙasar mu tana cikin menace. Ƙasar mu tana menace ɗan uwa. Muna kira ga ƴan Niger mai da hankali, amma kafin haka ina so akwai wasu audio kaza da saurara muku bidiyo yana yiwa da sauran bidiyo is important. Assalamu alaikum. Kwana biyu ya iyalanku. Muna muku fata alheri. Na aika wani misali gashi nan. Wallahi mutane sai kowa ya tashi tsaye, sai kowa ya kama, kuma a tashi da kwana, ai ta roƙon Allah, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu. Wallahi wanne mai nasi, wanne mai nasi bisa harkar ta'addancin nan. A nan santar construction wanda aka yi na soji wanda aka gina daga rada da tunakin da annan ciyaye akwai drone biyu aka kewaye wurin nan so uku ga dare daga ƙarfe 8:30 zuwa 9 shi komo wajen 11 zuwa 12 can kuma zuwa ƙarfe 2 na dare zuwa ƙarfe 3 kuma shi komo. Tambayoyi kwamandan wanda ya kire ni ya ce wallahi ba na gwamnati bane ba nasu bane, a kiyaye a haɗa ma mutane su hankalta su kiyaye. A lokacin nan da dare ni tashi wajen ƙarfe 10:30 ina zuwa da gara 11 da wani abu, sai da ni ga hakimi ni faɗa mai kuma wani sake mun fita da ade da sj hakkali muka tare da mutane muka faɗa musu abin ba na wasa bane, a bar kyalewa. In an ka ga bako da Allah a haɗa min iko mahi kusa gare ku jama'a, al'amarin na bai da kyawu. Wallahi ba lokacin da ina bane yanzu. Da mai sa jana ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Afani barka da wuni. Watan da ko wannan wanga abu da ne aika dai an kace yau karhe 11:56 a yau. 'Yan ta'adda environ 1000 zuwa 'yan ta'adda 1000 sun ka hito da Nigeria, da sun ka hito da Nigeria kuma suna nan wajen CDS da Kwanni, kusan wajen Kwanni suke da gabas. Wala allan tere di Nigeria sun hito da Nigeria, an kaci kuma sun rabu kashi biyu. Grup na harko mutum 500, ɗan tada 500 an ga ce suna nan kuma zuwa tawa su dija suna wajen tawa, kuma sauran kuma sun kama hanya sun rarrabu zuwa Nyame da su ta Nyame, 'yan ta'addan da 1000. Wala kuma yau karhe 11:50 an ga wasu moto 40 wajen Gwarbilla cikin komin din Alela ta mu kenan. Wala sannan kuma sauran sun rarrabu, wasu sun yi wajen Filinge, wasu sun yi wajen Akwalla, wasu sun yi ina, kuma duka nuhin su manuwan su haɗu wajen wani dajin da ake ce ma ga sunan dajin wankama. To, alhamdulillah, saboda kada bidiyon yayi tsawo, ina son nima an yi dan tsokaci ciki na nuna ma yan Niger da cewa menan sikin da muke cikin shi ba dan kadan bane, kenan ilfoki a ce yan Niger mu zama idon kasar mu. Sannan ina kira ga societe civil, kun san yanda muka yi bayan lokacin da aka kori sojojin Faransa, ya kamata a ce kun yi hiya da haka nan a wannan lokacin da muke ciki. Yanzu ne lokaci mu hito duka inda wani romfa yake na Niger, bai kamata a ci yau matasa Niger kun yi kwana ba. Mun san Niger ita ce an ce muna da mun hi ko ina matasa, to yanzu ne matasa ya kamata ku gwada mu cewa ƙasar ku tana da matasa, maza da mata matasa. Ya kamata a ce duk inda romfa yake a Niger ana kama shi, kamar yadda muka yi ƙasar Burkina na iso ga wani minista yi. Mu hito mu tare, mu dai na suke tsoro ba hukumomin mu suke tsoro ba, sun hijin tsoron mu sibil bisa ga hukumomin mu, kusan da wannan. To kun gani wannan abin da kuka gani Union European sun kai na wannan zaben da suka yi, wallahi ba wani abu bane, neman prevu ne. Haka nan da suka wa Kadafi, sai da suka yi irin wannan neman waɗannan prevu din wanda za su riki, za su makami da shi, su ce ai an nemi yarda kungiyar duniya ta ba su izini, kuma kungiyar duniya ta yarda da abin da sun kai, su zo su haɗa muna. Kun ga yadda suka wa
Venezuela kwanakin gaba da dadewa ba zababben shugaban kasa aka zo aka dauki aka tayar da shi babu wata magana har yanzu kamar kinan kun san cewa yanzu kungiyar duniya ba gaskiya ta aka aiki da ba entare kawai ne wannan entare kin Faransa ne yayi me sai Faransa su da kansu sun sani amma abu ne wanda ba su iya tuwa su wadi ga bakin su saboda sai hont in suka wadi su ya zama abin kumya ne gare su kenan mu ne yanzu za mu zama vigilant mu ne yan Niger ya kamata mu zama vigilant wallahi ya kamata duk inda dan Niger yake na gida da na ƙauye a bada goyon baya sannan bayan haka nan garuruwa ya kamata duk inda society civil kamar yadda muka yi na ƙauyen na birni ko ina su to su gwadi goyon bayan su sojoji su gwadi rashin jin daɗin su ga wannan taro da Union European sun kai sai mun yi da gaskewa wallahi sai mun yi da kakkudan ma ne karamin me nasu na muke cikin shi wallahi mai hankali ya san abin da nake gai amma yan ƙasa wannan kuma ta ku ce ba ta sojoji ba kawai ce kar ku yarda ku ce sai kun ce ku yi kaza kuma ya kamata ku san komai yau yanda siyasar duniya take ya kenan mu taso mu hito mu kare ƙasar mu ita dai ta gare mu ƙasar nan ita dai gare mu kowa ya ga da sojoji su da suka wa Sudan sojoji ne na ƙasa kawai balle an kawo mu ƙasar ku wani menas dan haka yan uwa ya kamata mu mai da hankalin mu ƙasar mu wasu wata gaba society civil ko da ba ku da dadi da wasu a ruhe wannan abin sai a ci nasara akan wannan kamar yadda kuka yi farko abin da muke nema yan ƙasa mu kuma wa junan mu aje wata hwada ta cikin gida mu maida mu ƙasar mu hankali mu ba da goyon baya ga hukumomi irin abubuwan da adade duka a ce yan ƙasa ya ba da goyon baya tai mu yi kokarin ba da goyon baya mu a ci wannan nasara har zuwa mu ga ranar dai Abril kin nan ta wuce yanzu da nan sai dai Abril radda man dabba zum za ta karewa ba mu da zama lahiya sai mun yi da gaske dai assalamu alaikum